soyayya da zubin kaya saraki fili ko cikin daki akai ne nake shauki na kaunar kama aiki kaban aiki da zan kare da sako na kauna rasulullah ba dangali na ba. Ina so na furta zance masoya muke bance wani abu nake so in ce kaunar da ce tsira ka same ta ba saura ba mai maka gadara amma ta kakkara asara biyayyar abazara sai da shi Allah ke duba babu sha'ai ba dan shi ba dan shi ake karbar duba misali na sabai san ba shi ya zo duba kuma duba ya wuce dukkanin fadin mai fadi shugaba ba zai sanu ba ba za ya sanu ba. Ina son ka manzon Allah ka kare ni soyayya da kaunar ka in kare a kaunar cika haniya ka karar da yin aikin kai sako a duk hanya na ce kai kadai ne karshe Allah ma akai yana shi ka gina ba ma yi rushe duka sirrin ka kunshe mai nema ga Allah ya so ga kai za ya samu manzo kai ne wanda ke tazo zuciya ruhi warzo ko an yi ka ce a canzo kai ka isa rasulullah sirrin Allah dan babba abin yabo sha baitoci kai ake wa fadanci mai muhimman tutoci mai karamci mai zumunci kafi kowa adalci mai daddadan larabci kyakkyawa mai kyan hanci alfarmar ka kowa ya ci dan ka Allah ke sassauci shugaba mai kwato yanci mu ba mata mun ce sai kai manzon Allah dan ka ne muka sami yanci shugaba dole mi murna wallahi annabi namu ne fasihi sirrin sarkin mu ilahi tintini ya gagari sharhi mai gida mai faɗi sahihi babu sauran damuwa ga mai soyayya wanda ya rike manzon Allah bai kunyata na ce ku duba shine wanda Allah ke so duka sirrin ya kunso abin so hakikar mai so da shi so ya tabbata a so a ruhi yake yin kwanso masoya dukan kuma taso kirari miyo ga cikar so sanar so abin kaunata nabi Allahi murera baitin soyayya ga mai kyan da ba zai fadu ba shine mai fita da fitarsa kana shi mai shiga da shigarsa shine mai zama a cikinsa shi ke tafiya da isarsa shine mai fadi da fadinsa tilas abi umarninsa sarki da aikin sarki sarki da ikon sarki sarki da yardar sarki sarkin da ke